ka bani basira ya waka haka har da wake masoyiya ta turmi sharaka. Ina godiya da samun ki dan tarbiya da kyanki ban moruwa idan baki ki sani. Ga kinan gani in baki nan bani inda kike nan zani masoyiya. Kece da yake ba wata sai ke komai nawa keke haka nan kike kin sa ni jin kai ba zancen san kai da gani kun san ta kai in so ta da soyayya. Zuciya ta kice kullum kitina haka duniya sun san naki ne ni ba magana. Ba zan so wata ya kamar ke ba tarbiyyar kice abin duba samin irin ki ba sauki ba. Ba na tsoro ban jin komai abokai sun san komai akan ki zan iya komai na shirya in ba da komai. A taɓa ki ba zan yi shiru ba ba za na jure gani ba ko da ƙarfi na bai kai ba na yarda in mutu da komai nau zan agaza tun da ni kika so a cikin maza kin kira ni da ɗan autan maza. Ga kinan gani in ba kinan bani inda kike nan zani masoyiya.